aboki kwana biyu ka ɓace ina ka shiga, ina ga har wani sheki kake kamar ya diga. Ka dai ta yani da murna farin ciki na tara, saboda ni shuka ta da nasara ta tsira. Ranar ina tafiya gun Harira mai masara, kwatsam sai ga wata bebi Khadija da Kubra. Ashe silar waraka ce Allah ya sa na tara, da tun a ranar ban ƙara shan miya haka ba. Lallai aboki kayi rabo za mu zo mu rabu da kai, Allah ya samu ma wataran a gan mu a kai. To mu je ku gaisa mana mu fa za mu kara gaba, kasan kashin tsire sai ana gurin tuku ba za na so na yi nisa a gun Khadija ba. Aboki ka ganta kamar kasa kuɗi ka saya, saman irin ta wannan zamani yana fauya, kamar me kosai ce ta yi bari gaban kuliya, idan rabon ka ya doso ba zai gushe maka. Aboki wannan ce har kake ta alfahari, kake ta babatun kayi nasara a gari. To ka bar ganin ka da wando kamar na tattabara, ina guje masu don bakar jikon masara, saboda na fi ka sanin abin da yau ka tara. Wato ta ce maka sunan ta Khadijatul Kubra, lallai aboki baka san ina karata yawa. Shidan Allah ta ho makara gaba, ko hasada zai maka ne ba zan biye mishi ba. Da ni da kai soyayya ba za a fasa ba, na tabbata makiya sai fa sun ji ayyari. Aboki inda rabon za mu zo a kai ka da mu, gani na ƙarshe na makila sai a can mu ga mu. To ta lallabe ka ta tura ka inda za ka dumu, damusa ta iya murmushin zuwan ajali. Ni ban fahimta ba waya yake faɗin haka ne. Kai manta da shi dan Allah bakin cikin baka ne, mai hasada da shi zai ta dawo masu gune. Muje aikan nan kasan na alhaji ne, ba za na soyayya fice da ni akan haka ba. Shigo mana kai da gidanku ya kake haka ne, ka hau kujera man daga ka tsaya tsaye. A'a ina fa sauri ne ke ya hanzari mu fita. To hana kawo ma ko farau fa ka sha, ba za na so ba ku gaisa da kai da alhaji ba. An samu kwakwaran ne kamar da ni a tsaye, ai ma saka gan shi kamar kasa kuɗi ka sai. To a sakara ta sirke shi ne ina sama ne, in an jima zan sauko ba zan raga miki ba.